لا في هذا المال الناي كم أي زامشة وكم أشيك لو كتارا من الجماعة كتاعي نيا كم أي هنا من الجماعة تو دولا كتير هنا من الجماعة كنجا كم تاني أتجمع حالن نياسو توني أروكوا بابا أكسر نقص هو كم أنا مي ياشك حالن واش ولي فهمي نه بسني با أكسر حالن ده أكيد تكبا تو هني نشل سبسيد نبام اللي كده إني أنا سو أم بايا سو أنت فانا سو كنجا فهم أتجمع حالن Sika, kau bayar jenjadi. Laka laka mungkin cak. Kepada ini, buat apa macam ni? Acak yang halang. Wash. YouTube nake so ka bude mun kawai YouTube kawai zaka bude mu to ai ka san YouTube ba za ta bude ba dole sai da Gmail dole sai an bude Gmail to ai akwai wani film mai suna gidan mai za a dora shi a YouTube ina so zan kalle shi a wata tasha mai suna ADA Hausa TV wannan kayataccen shiri kada ku sake a baku labari domin gani ya koreje kar ku manta kuje ku danna mana subscribing a channel din mu mai suna ADA Hausa TV sannan ku danna alamar kararrawa wacce za ta sanar da ku da zarar an dora wannan shahararren film din mai suna gidan mai da ba ku labari gara ku bayar gani kuma ya koreje kar wani ya je ya jiyo labari ya baka gara ka garzaya ADA Hausa TV danganar wa kanka wannan shiri mai amfani mai kayatarwa sai kun zo mun gode masa yau